ورد الجوري غنى ودنا ودنا والدنيا تضحك لي واحبابي معانا. ورد الجوري غنى ودنا ودنا والدنيا تضحك لي واحبابي معانا. طير السما غرد في فرحة لقانا عطر الهوى ردد يا محلى هوانا. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da rana. Barka ka bi. Ya gida? Alhamdulillah. Kwana biyu. Alhamdulillah. Abin da yake taba da ni. Wato ta harka ce ta taso. Na ga ba wanda ya kamata in zo samu wanda za harkar nan cikin asiri a rufe irin ka. Allah zargi. Shi yasa na zo in shaida maka inda halin zaka iya to shikenan. Abin da nake so in fahimta anan shine kana magana harka. Wannan harkar da kake so mi da kai harka ce wadda za a yi ta da ƙarfi ko ko a'a wata harka ce da ake da buƙatar ƙwaƙwalwa da tunani na ko ko a'a wata harka ce da sai an zuba kuɗi za mu yi ta ni da kai za mu ci riba. Wannan harka ce ba wanda za sa ƙarfi ko wani tunani ba. Harka ce da za zuba kuɗi masu nauyi kuma samu kwaɓar riba. To yanzu ban da abinka a tambayi kaza hanyar rafi ba sai a sha labari. Ni ina na ga kuɗin da zan iya bayarwa a juya a wani abu. Ni da nake ɗan ƙwadago nake yin aiki na albashi a biya ni. Ta haka zan iya ba. Kana ji ne? Duk garin nan ba wanda bai san kuɗin Alhaji Sallau kai ake baiwa ajiya ba. To kuɗin sa fa nan ka suke. To kuma ya sani. To ai kaga kuɗin Alhaji Sallau kace kuɗin Alhaji Sallau na wani? Sai in ɗauki kuɗin sa sai in juya mai wata sana'a. Kaga har ɗan na da kai cikin kwana 3 an yi an gama ba tare da ya sani ba. Kwana 3 kacal. An samu abin da aka samu ka nemo masa da kuɗinsa ka zuba ciki ba zai sani ba. Ni abin da na ji daga dukkanin mutumin da ya ɗauki dukiyar wani ya juya to da uwar kuɗin da riba gaba ɗayansa ne kuɗi. Don haka babu wani dalili da zai sa in ɗauki kuɗin mutum da na juya saboda kawai ina da buƙatar a samu wata riba. Wannan ba hikima ba ce. Idan kuma suka dulmiya yaya zan yi da shi? Ba ma za su dulmiya ba. Ni ba zan iya ba. Ni na shiga ciki. Ba za ka yi ba kenan. Shi kenan haka za ka ci gaba da zama. Duk mutane da yawa na tallata su ganin su dan duku su ba wanda na tallata wani na zo na gama amma kai ba za ka ba shikenan ka ci gaba da zama haka za ka zauna. Alhamdulillah ya hanya alhamdulillah gaskiya wato na ji daɗi kuma na yi farin ciki ta yadda na ji na ba da ajiyar wannan jaka da abin da yake cikinta kuma aka dawo min da shi yadda na ba da shi alhamdulillah. Sai dai wani abu guda ɗaya wanda ya ɗan so samun rai kuma ban ji daɗinsa ba ya bani mamaki. Da na dawo ake gaya min cewar ka ɗan shiga matsaltsalo na rashin kuɗi kuma kana cikin bukata amma kuma ga kuɗi a tare da kai baka ɗauka ka yi amfani da su. To haba Alhaji ya zan taɓa kuɗin da aka bani amana. Ai wannan Allah da ya kaddara min walhalu da damuwa da na shiga a rayuwa ya fi na sanin halin da nake ciki kuma shi zai bani mafita. Ta yaya zan ɗauki kuɗin wani daga ajiya kuma sai ya zamto na je in biya buƙatar kaina a wannan ai ba daidai ba ne. To yanzu yadda za a yi dai ya riƙe min haka. To a alal haƙiƙa lillahi wa rasulihi wa'innan kuɗin na tanadi su ne dan kai. Kuma na danka su amana ne a wajenka domin akwai wata amana da nake so zan baka. Akwai kanwata wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ta kai munzalin aure zan aurar da ita gare ka in dai har ka amince. Aure kuma Alhaji? Aure kawai a ganni a gari ba a yi bincike ba kuma a ce za a bani aure? Ai duk wani bincike ya ƙare tunda har ka kasance mutum mai amana. Ka sani ba cewar ita amanan nan fa ita kaɗai ta isa a ba mutum aure. Saboda in dai ana neman nagarta to a samu mai amana gaskiya to shi yasa ni alhamdulillahi ni dai kawai na danka ta gare ka amana. To Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Ba zan ki ba tunda tsatsan ka ce tunda tsatsan ku ce ina sare insha Allah za a samu nagarta a tare da ita. Allah sarki. Na karba. To ba laifi. Allah ya saka da sai ka ƙara su ka ganta in ka samu lokaci. Allah ya saka da amin. Nagode. Amin. Allah ya ba mu ikon kiyaye. Amin. Allah ya taimake ni na rike ita ma wannan amana. Amin. Amin.
ورد الجوري غنى ودنا ودنا، والدنيا تضحك لي واحبابي معانا. ورد الجوري غنى ودنا ودنا، والدنيا تضحك لي واحبابي معانا. طير السما غرد في فرحة لقانا، عطر الهوى ردد يا محلى هوانا.